kai yaron nan don gidan ku kai baka iya gaisuwa ba ne? Ba na so tafi gaban waje. Lalle malam bai san ni ba. Zan san yadda zan yi da shi. Mutumar bada uba ba dan haɗa shi da wancan. Kaga malam din nan ya daɗe yana da kan shayi wallahi. Mu ba wasu ne mutumin nan da ke yi ba. Ya bane ba. Duk san da ya shigo gona ta ba. Ya daɗe yana da kan shayi ba. Sai na kai shi. Dan baba malam din kuma Aje kaɗan baba. Mu da shi. Jika za mu je mu tare. Abinda muke so kenan. Mu je mu Damu Allah Allah ne. Kai shi ne shago ne ya gaya mana kana nan. To last one zamma. Last one zamma. Kun zama mahaukata amma da kuke rike kuke ce mahaukata maganar yara. Kai An shiga wuri da mu, an shiga bannan. haska An shiga bannan. Ya gaba ma